Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo barkamu da wannan lokaci. Sannunmu da arzikin sa kasancewa tare da juna a cikin shirin Kundin Labaran Mako na Muryar Arewa TV. Sunana Khadeejah Umar Ragada. Ga kanun labarun wannan makon kamar haka. Alhaji Aliko Dangote ya kai ziyarar ta'aziyya ga gwamna Umaru Bago akan ibtila'in da ta fada wa jihar. Amshakin attajiri ɗan tata ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Sakataren gwamnatin tarayya ya ajiye mukaminsa. Ya kamata INEC ta yi mana tanadi a zaben shekara ta 2027, in ji masu bukata ta musamman. Tinubu zai mayar da Fubara kujerarsa amma ba zai yi takarar shekara ta 2027 ba. Ga cikakkun labarun kamar haka. Fitaccen attajirin na Najeriya Alhaji Aliko Dangote ya kai ziyara ta musamman ga gwamnan jihar Neja, Honorable Umar Muhammad Bago, domin miƙa ta'aziyarsa kan asarar rayuka da dukiyoyi da ambaliya ta jawo a ƙaramar hukumar Makon. A yayin ziyarar, Dangote ya sanar da bayar da tallafi na musamman da ya kai naira miliyan 250 domin taimakawa dubban jama'ar da ambaliya ta rutsa da su tare da farfaɗo da rayuwar al'ummar yankin da lamarin ya shafa. Wannan labarin shafin KBC Hausa ce ta wallafa shi. Rahotanni sun bayyana cewa Sanata George Akumi ya yi murabus daga matsayin sakataren gwamnatin tarayya. Hasashe ya nuna cewa yana iya maye gurbin Abdullahi Umar Ganduje a matsayin sabon shugabar jam'iyyar APC na ƙasa. Wannan labarin shafin jaridar Idan Mikiya ce ta wallafa shi. A ranar Asabar ne shahararren ɗan kasuwa Aminu Ɗantata ya rasu, yana da shekara 94 da haihuwa a shekarar miladiya. Amshakin attajirin ya rasu ne a haɗaɗɗiyar daular Larabawa bayan fama da jinya, kamar yadda wani ɗansa ya shaidawa BBC. Wani labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Ƙungiyoyi da sauran masu faɗa a ji na masu buƙata ta musamman a Najeriya na ci gaba da yin tuni ga hukumar zaɓen ƙasar INEC da sauran hukumomi kan a yi ƙoƙarin cika alƙawarin da ake ta yi na samar da dukkan abubuwan da suka kamata a tanada domin su ma su riƙa yin zaɓe yadda ya kamata kamar sauran 'yan Najeriya. Wani labarin shafin jaridar BBC Hausa ce ta wallafa shi. Yarjejeniyar da aka cimma domin sasanta rikicin jihar Rivers da ke Najeriya tsakanin gwamna Siminalayi Fubara da aka dakatar da kuma ministan Abuja Nyesom Wike ta bayyana cewa Fubara zai koma kujerarsa amma kuma ba zai nemi wa'adi na biyu ba. Wannan ya biyo bayan rahotannin da ke fitowa daga kasar da ke nuna cewar shugaban kasa Bola Tinubu ne ya jagorance shiga tsakanin domin sasanta bangarorin biyu a birnin Abuja. Wannan labarin shafin RFI Hausa ce ta wallafa shi. Daga haka ne muka kawo ƙarshen kundin labaran wannan makon, amma kafin mu yi sallama da ku ga maimacin kanun labarin kamar haka. Alhaji Aliko Dangote ya kai ziyarar ta'aziyya ga gwamna Umaru Bago akan ibtila'in da ta fada wa jihar. Amshakin attajiri ɗan tata ya rasu bayan fama da rashin lafiya. Sakataren gwamnatin tarayya ya ajiye mukaminsa. Ya kamata INEC ta yi mana tanadi a zaben shekara ta 2027, in ji masu bukata ta musamman. Tinubu zai mayar da Fubara kujerarsa amma ba zai yi takarar shekara ta 2027 ba. Ku sai kasancewa tare da mu a wani makon domin sauraron wani shirin. Sunana Khadeejah Umar Ragada. Ma'assalam. Muryar Arewa.